ƙara malin lafiya. Abinda ake nufi da blue film, wanda ba su sani ba, shine fim din tsiraici. Fim ne da ake zuwa a yi shi tsirara zigitar, namiji da mace suna fasad a fili ko ina, sai an ɗauka hoto an nuna. Wannan yaron, wannan ɗan uwan namu, wannan abun yake zuwa ya bude a wayarsa ko a talabishin ɗin gidansa, ya bude ya kalli tsiraici. Duk satin duniya baya wuce sai ya gani. Wanda la'anta ce ke kan kallon tsiraici. Wa rashin albarka, tabewa, fushin Allah. Kai da aka ce in ka ga tsiraicin wani kai a'udhu billahi ka juya. Kai kake zuwa ka saka data a wayarka, ka je kai downloading ko ka je ka siyo cassette ka saka kana kallon tsiraicin wani. da ba za ka daɗe a duniya ba, ka kusa mutuwa. Idan ka kuskura inta, in ya ji ana bayaninta abin ya ishe shi, ya shiga damuwa, amma ba zai iya bari ba. Kamar shan taba, wanda ya saba yana shanta da wahala yake bari. Kamar sata ɓarawo, wanda duk yake sha'awar kayan wani ya gani ya ɗauka, da wahala zai gani ya ƙi ya ɗauka. To haka wannan kallon fima-fiman na banza, malam, ana nuna tsiraici fiye da yadda kake tsammani. Ba ma wai blue film ba fa. Akar maka Allah, bari in gaya maka wani abu, kai haƙuri, kai da kake ji na kake saurare na. Wannan al'ummar tamu idan ba mu haɗa ta da Allah ta tuba ta gyara ba, bala'in da zai hauta ko yake binta, wallahi tallahi ba za mu so mu gan shi ba. Malam, ka san yanzu cewa a cikin 'yan mata yara akwai yarinya da saboda soyayya tana iya yin tsirara digidar haihuwar uwarta da ta haife ta, ta ɗauki hoton kanta a waya ta tura wani? Ka san ana wannan? Wallahi ana yi hadda ƙari. Akwai wanda haka aka yi masa, shi ba ma bukata yi ba, kawai ce masa ta za ta turo masa wani abu, tana so ta turo masa, ya ce me, kawai sai ta yi tsirara ta tura masa. Komai na jikinta ba abin da bata nuna ba, komai. Kaji na ce ma komai ko komai. Yar musulma, ubanta musulmi, uwata musulma. To akwai wanda sharaɗi ne kafin ya aure ta sai ya gaya mata haka. Ko yau din nan wata ta gaya min cewa wani ya zo yana neman ta da aure, wai yau fa abin da matasa samarin sun je neman aure suke kenan, saboda badala, saboda fasadi, saboda rashin tsoron Allah. Ya ce mata in dai tana so ya aure ta, komai nata sai ya gani, ta nuna masa komai na jikinta, duk abin da take da shi na tsiraici. Wannan haɗuwar su fara na farko kenan. To akwai waɗanda suke wannan, 'yan matan suna nema a yi musu, su ma bazan suna nema a yi musu. Yaya auren ku zai albarka? Yaya za ku samu 'ya'ya masu biyayya mahaddata alkurani? Ba za ku taba samu ba. Haka za ku zo 'ya'yan su ta sa muku hawan jini da ciwon zuciya, dan lokacin da kuka zo haɗa auren da iyayensu barna da fasadi kuka yi. Ban yi maka magana zinace ba. Yanzu fa mutum yana zaune kawai da ya ga yarinya yana so kawai sai mata waya, yace zai turo a dauke ta a mota a kai masa ita har gida. Ita kuma da yake banza ce sai ta yadda a dauke ta. Wai yanzu wai saurayi wai ya sa wai saboda mawadaci ne ko babba ne, ya sa a dauke ta a kai masa ita a guest house ɗinsa. Yanzu matan arhassa har ta kai ga haka 'ya'yan naku. Shi yasa wayoyin nan da kake gani, duk wanda Allah ya jarbe shi da ya mace ya ba ta waya a hannunta ba tsoron Allah, na rantse maka da Allah wayan nan sai ta halakan maka da diya. Suna abubuwa marasa kyau da wayoyi. Shi yasa lokaci yana da kyau uba ya karɓo wayar yarsa, kurin ya ce zo ki bude, ka shiga galerin ka duba ka ga wani hotuna take